An soke Abba Kalla daga kan kujerar shugaban tace fina-finai na Kano. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha ta mu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar like, mun gode. Tuni dai aka sauke Abba Kalla shugaban masu tace fina-finai na jihar Kano, inda tuni kuma aka maye gurbin sa da Abba Al-Mustapha. Abba gida dai na ɗaya daga cikin wa'inda ya bayani kai tsaye, inda ya magana akan cewa tuni dai yanzu mun sauke Abba Kalla, yanzu kuma mun dora Abba Al-Mustapha shine zai ci gaba da jagorantar wannan kujera. Sai dai abin da yake bada mamaki a wannan lokacin yanzu shine an ga cewa Abba Kalla bai ce komai akan wannan bayani da ya fito ba, sai dai ba a tantabi Abba Kalla ba lokacin da za a soke shi akan wannan kujera. Sai dai kawai ya ji an yi naɗin Abba Al-Mustapha shine zai jagoranci wannan kujera a gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Wannan dai ya samo asali ne tun bayan da ainihin Abba Kalla ya ɗauki shekaru 4 akan wannan kujera, sannan kuma da shi aka yi waccan tenuwan mata tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Hakan dai ya biyo bayan da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sauka daga kan wannan kujera tashi, inda mai gadar shi Abba Kabir Yusuf shi kuma ya ɗauko Abba Al-Mustapha ya ɗora shi akan wannan kujera. Tuni dai ake magana akan cewa wannan naɗi da aka yi ma Abba Al-Mustapha ya yi daidai. Wasu na ta fatan alkhairi akan abin da yake faru. Lallai dan naɗa Abba Al-Mustapha akan wannan kujerai, wasu sun ji daɗin naɗa shi da aka yi a wannan lokaci na shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano. Ana ganin cewa Abba Al-Mustapha ya cancanci wannan kujera, sai dai kuma wasu na kallon cewa ba wani dalili da yasa aka sauke Abba Kalla akan wannan kujera ba, sai dan an san cewa gwamnatin Ganduje ce ita ce ta naɗa shi akan wannan kujera. Tuni dai ake ta ce ku ce akan wannan sauke wadda Abba Kabir ya ma Abba Kalla. Yanzu dai Abba Kalla ba shine shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano ba, yanzu Abba Al-Mustapha shine shugaban tace fina-finai na hukumar tace fina-finai ta Kano, wanda tuni aka ɗauki wannan kujera aka bashi, sannan aka naɗa shi akan wannan kujera, wanda yanzu shine zai ci gaba da jagorantar wannan kujera. Sai dai daga bangaren 'yan Kannywood har yanzu ba a ji wanda ya fito ya magana ko ya nuna alhininsa ko na murnar shi ba. Zuwa yanzu har yanzu ba a gari wanda ya postin da nuna cewa ya ji daɗin wannan naɗi da aka yi ma Abba Al-Mustapha ba. Tuni dai ake kallon cewa Abba Kalla dama yana da matsaloli da dama, inda ake ganin cewa an shashsha rigima a tsakani, tun daga lokacin su baban Cinedu an shashsha rigima da Abba Kalla tsohon shugaban tace fina-finai ta Kano. Tuni dai ake ganin cewa rigima ta yi kamari sosai a tsakanin baban Cinedu da Abba Kalla da ma sauran wasu 'yan cikin fim ɗin 'yan Kannywood. Tabbas dai wannan dangantaka da ta yi zahi a wancan lokacin, baban Cinedu ya hitowa inda yake magana akan cewa shi bai isa ba ya sa shi abin da bai ga dama ba. Tuni dai akwai lokacin da Abba Kalla ya hito da sabuwar rijista ta Kannywood, inda yake magana cewa kowa sai ya sabunta rijistar ta, inda kuma baban Cinedu yake nuna cewa shi ba zai sake wata rijista ba, domin ko shi bai isa ya shugabance sa ba, kamar yadda baban Cinedu yake yin korafi a wancan lokacin. Baban Cinedu dai ya daɗe yana yin korafi irin wa'innan da kuma irin abubuwan da Abba Kalla yake hito da su tsare-tsare, inda baban Cinedu yake nuna cewa shi baya goyon bayan irin tsare-tsaren da yake hito da shi, domin idan aka yi duba da cewa mutane ne wanda tun duniya na kwanta suka yi rijista, amma a ce kuma har yanzu bai ba su damar da za su iya zuwa su canza wata rijista ba, sai a ce musu wai lokaci guda su zo su canza wata rijista. Wannan tamkar damfara ce, kamar yadda baban Cinedu yake magana a wancan lokacin. Abba Kalla dai ya samu matsaloli da dama, inda ya yi ta rikici da wasu 'yan fim a wancan lokacin. Wasu kaɗan daga cikinsu sun ta rigima da Abba Kalla tun daga ɓangaren tace fina-finai, wanda ake ganin cewa akwai mutanen da dama waɗanda ya zaɓa yake tahiya da su, akwai kuma waɗanda ko me ya faru Abba Kalla yakan sa a kama su ko kuma a je a ɗaure su. Dai an shashsha irin wannan rigima a cikin Kannywood, wanda rigiman ma akwai lokacin da ta ci gaba da yin kamari a tsakanin junansu. Wannan dai rikici da ake kallo a lokacin da Abba Kalla yana rike da wannan mukamin, ana kallon cewa ba ci gaba bane ya kawo matsaloli da dama. Sai dai kuma wasu bangarorin suna ganin cewa jajircewa
ficewar da Aba Kalla yayi a wancan lokacin na ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu fina-finan har aka samu tsaftar su, domin kuwa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen tace duk wani fim da aka kawo da kuma wani fim da ya tabbatar da cewa yana da matsala. Ya yi ƙoƙari a wancan lokacin na kare cewa ba za a hitar da shi ba, na dole sai an tace shi. Haka zalika ma idan mutum ya yi waƙa wadda aka ga cewa akwai kurakurai cikinta, to Aba Kalla sai ya sa an tace ta. In kuma har ba a tace ta ba mutum ya sake ya fitar da ita, to lallai Aba Kalla yana ɗaukan matakai a kansu. Sai dai kuma ana ganin cewa Aba Kalla kamar zaɓar wasu yake yi ya cima mutunci, wasu kuma ya ƙyale su. Shi yasa ake ganin cewa Aba Kalla akwai matsala a lokacin mulkinsa. Wasu na kallon cewa irin abubuwan da Aba Kalla ya yi ba su faɗo, ba su lissafo da yawa, domin kuwa akwai abubuwan da ya yi wanda ake ganin cewa akwai kurakurai a cikinsu. Tuni dai ake kallon cewa irin wannan matsalolin da ke faruwa a cikin Kannywood, akwai matsaloli da dama waɗanda ake kallon cewa Aba Kalla na ɗaya daga cikin waɗanda ya haddasa su, idan aka yi duba da yanayin wadda yake zaɓar wasu ya ƙyale wasu. Duk da dai ana kallon cewa wannan zargi ne kawai wasu ke yi, baya da tushe balle makama. Sai dai a yanzu kai tsaye kwatsam sai dai aka ji cewa an sauke Aba Kalla, wato Abba Gida Gida gwamnan Kano ya sauke Aba Kalla, inda ya ɗora Abba El-Mustapha a matsayin shine shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano. Ana dai kallon cewa yanzu Abba El-Mustapha shine shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano, kuma ana ganin cewa insha Allah zai yi kamun ludayi wanda ya kamata. Tuni dai an san cewa Abba El-Mustapha ya daɗe yana tafiyar Abba Gida Gida, wanda kuma bai canza sheka ba ko ya sauya sheka, sakamakon yadda ake ganin wasu 'yan fim ɗin suna sauya sheka. Wasu suna jam'iyyar APC za su cita su koma PDP, wasu kuma suna PDP za su cita su koma jam'iyyar APC, wasu kuma suna jam'iyyar APC za su koma jam'iyyar NNPP, ko kuma ma su koma jam'iyyar PDP, musamman ma a Kano. Idan aka yi duba da irin wannan abubuwan, wannan ba sabon abu ba ne. Tuni dai ake ganin cewa a ɓangaren siyasa kawunan 'yan Kannywood sun rarrabu kashi-kashi, inda za ka ga wani yana PDP, wani kuma yana APC, wani kuma yana NNPP da dai sauran jam'iyyu da aka sani. Shi yasa ake kallon cewa a wannan lokacin kawuna sun rabu, kowanne da irin ra'ayinsa da kuma irin wanda yake bi, kuma kowanne mafitarsa yake hange. Shi yasa ake ganin cewa a wannan lokacin Abba El-Mustapha ka iya kawo wato ƙarshen matsalolin da suke faruwa a Kannywood, tunda ana kallon cewa akwai waɗanda ba sa shiri da juna. Tuni dai za a gani a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, ana ganin cewa wasu na rigima da junansu, kuma wasu ba sa shiri da junansu. Tuni dai ake kallon cewa akwai babban ƙalubale gaban Abba El-Mustapha, domin kuwa irin wa'annan gyare-gyaren da kuma tace fina-finai aiki ne tukuru a gabansa, musamman idan aka yi duba da irin harkokin da ake ta hiyarwa a yanzu. Wasu suna ganin cewa sun isa ne su gabatar da abin da suke so. To sai dai ana ganin cewa Abba El-Mustapha aiki ne tukuru gaban shi. Tuni dai wasu suka fara masa fatan alkhairi, musamman ma akan wannan kujera tasa. Abba El-Mustapha dai shine wanda ya zama shugaban hukumar tace fina-finai wato a shekarar 2023, inda ake magana cewa yanzu Abba El-Mustapha shine shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano. Tuni dai ake ta yi masa fatan alkhairi, domin kuwa Abba El-Mustapha na ɗaya daga cikin tsohin jarumai wato jarumai na Kannywood a masana'antar Kannywood ta Kano. Shi yasa ake ganin Abba El-Mustapha ya cancanci wannan kujera, kuma hasali ma irin su ne ya kamata a ce ana ɗauko wannan kujera ana ba su. Tabbat dai irin wannan kalaman da ake gani a tsakanin juna, wannan ana ganin cewa abun ayaba ne, musamman ma ga shi Abba El-Mustapha, domin kuwa yana ɗaya daga cikin dattijai waɗanda ake kallo manyan mutane, musamman ma a ɓangaren matasa. Ana kallon shi yana ɗaya daga cikin mutanen da suka san me suke yi, mutum ne wanda yake da aiki kuma sanin ya kamata, wanda ake ganin cewa a harkar shi ta rayuwa ta yanzu wasu na kallon cewa ya girmi ya fim, sai dai mutum ya nemi taimako ya masa fim. To sai dai kuma gashi Allah ya ƙara ɗaukaka shi lokaci guda. Tabbas Abba El-Mustapha ana yi masa fatan alkhairi, sai dai abin jira a gani shine shin ko ya kamun ludayin gwamnatin tasa za ta kasance ta mulkin nasa, wato na shugaban hukumar tace fina-finai. Sai dai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin kawo muku cikakkun labaran abubuwan da suke faruwa da Abba El-Mustapha, musamman ma akan wannan kujera da aka ɗauka aka bashi. Muna godiya da gudunmuwa da irin gudunmuwa da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Wannan tasha tamu mai albarka tana godiya da irin gudunmuwa da kuke bata. Saboda haka ku yi karta ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like domin kawo muku sababbin shirye-shirye da daren mun dora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su burge ku, su ƙayatar da ku.
su, sannan za mu kawo muku ci gaban wannan labari. Saboda haka muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu, sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.